أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليه وسلم محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره وابتداء ذلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. wannan littafi mai suna Miftahul Usul ila Hadratir Rasul. Sunan littafin mabudin saduwa ya zuwa halaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi sharhi manzumati Shaykh Muhammad al-Alawi radiyallahu anhu. Cikin sharhin manzuma littafin nan da aka yi ta a tsarin waka na Shehu Muhammad al-Alawi radiyallahu anhu. Shehu Muhammad al-Alawi yana da cikin manyan halifofin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. A Murtaniya yake kuma sharifi ne cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Talibin Sayyidi Jalil al-Allama talibi ne na shehu wanda yake girma yawan sani annabiru wanda yake cancan shehu al'arifin billahi wanda yake masanin Allah da kare wanda yake cikakke wanda ya shari'a ta ke da yadda a fana amma littafin na manzuma ne da shehu Muhammad al-Alawi wanda ya shari'a shi ne shehu masanin Allah cikakke shi ne a shehu alhaji Hassan Dem bin Muhammad al-Futi shi ne shehu Hassan Dem dan Muhammad al-Futi radiyallahu ta'ala lallai mutum ya ba abin da ke cikin wannan littafi hakika da ya ƙara masa kusanci da Allah da kuma wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana farawa da haka yace tarihul ibtida'i bi hadha at-talib yawm al-arba'a ba'da zuhri yace arba'atu ayyamin madad min al-muharram yace lokacin da zai yi wannan sharhi ya fara ta ne ranar Laraba bayan sallar azhar 4 ga watan Muharram hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin 1388 kaga saura nawa ke ne ya zama da 488 sauran 12 ko to ga 12 yanzu kuma ka hada 44 da 12 zai kama 56 zai kama 56 da yau shekarar shari'i kenan ba shekarar ba littafin ba. Wal miladiya kuma hudu ne min Ibril. Wata wata ne Ibril? April ko? To 1960 ko? 1968 di Madinatu Kaolack, Senegal. Yanzu dai kama nawa kenan? Kaga in kace 2000 da 68 80 da ai 68 ana neman 30 da nawa? Ana neman 32. Shi ma 54 ya ba? Na. To bi Madinatu Senegal. Senegal. Wannan su ya ce abinda ke cikin littafin yana ce bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al haq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa bidayil azim. Na karanta shi kudan ne kafin ya fara fassara baitina. Yace alhamdulillahi alladhi afala fi hudal ilmi al-awwalina wal akhirina
yace godiya ya tabbata ga Allah wanda ya kwararan ilimin na farko da ƙarshe a je karka faɗa mu akwai leda a ciki ba ilimin kwararan ilimin na farko da na ƙarshe ala qulubi abdihi ala qulubi abdi hadrati a bisa zukatan bayin ala qulubi abidi hadarti kenan a bisa zukatan bayin halara ka san kace bayin su bayin sun ce wannan bawan abdul hadarti bawan halara to wanda ya zama mai bautan Allah da gaske wa asfiyai qurbihi kuma tataccen makusantansa wa mana'i sirri kuma amintattun sirrinsa wa rijali hidimati kuma mazaje na hidiman Allah sune waliyai kenan wassalatu salati wassalamu da aminci ala falakin ali ya tabbata akan falaki mafi ɗaukaka ka san falaki akan sarana take zagawa da wata shi ne falaki mafi ɗaukaka shi ne annan Muhammadu kenan allazi yaduru haula al-jawi al-khali wanda yake zagawa gefen sarari wanda yake sararin wanda yake ba komai a ciki za mu ta cin karatun ba da ya mu ji ko ya wuce yin karatun ya wuce mashayin allazi wa ainihin zati wanda shine ainihin zati annan Muhammadu ke shi ne ake kira abdul zati wa sirri shine kuma sirri na zati din shine wane sayyidina Muhammadu al-Fati shine shugaban mu annan Muhammadu al-Fati lima ubulika wanda yake mai buɗa abin da aka kulle wal katimi lima sabaka wanda yake cikan abin da ya gabata wa ala alihi wannan salati ta tabbata ga mutanen gidansa wa sahabi da sabbansa wa sallama da aminci wace amma ba a ce bayan haka ya gaya mana sanadiyyar da ya shari din kada amarani sayyidul allama ashirin yace hakika ya umurce ni sayyidi wanda yake shugaba al'allama da yawan sani asharifu wanda yake sharifi al'asilu wanda yake sharifi na asali al'arifin billahi masanin Allah alkamilu cikakken sayyidi Muhammad Abdullahi bin Marabat wanda shine sayyidi sunansa Muhammad dan Abdullahi dan Marabat bin Ahmad bin Shehi dan Ahmad kuma dan Shehi Muhammad al-Hadi an aj'ala sharhan basidan sanya wata sharhi wanda take takaitacciya alamun zumati a ajubati zamani a bisa littafin nan na mafi tsarin zamani al'allamatu mai yawan sani alfadil wanda yake mai falala walfaidil mamdudi wanda yake mai kwarara wanda yake abin wa miƙarwa min nuna hadaratai daga hasken halarori guda biyu halaratai hatimi wal katimi halaran nan na hatumu da kuma katumu shine wane ne shine shehu Muhammad al-Fal shine shehu Muhammad al-Fal ya ce sharhi ba littafin wanda yake ɗiban madadi daga halarori guda biyu halaran manzon Allah da halaran shehu Tijani radiyallahu ta'ala shine Muhammad al-Fal na zama radiyallahu anhu yace Allah ya kara masa yadda ya tsara wannan littafi ala isharatin daqiqa a bisa isharori wanda suke sirara sai mutum mai matukan kula ne gani sai kuma kusanci Allah gwagwadon irin kusanci kan Allah gwagwadon irin yadda aka gane abubuwan da ya faɗa ci wala ɗa'if da kufiya ko hafiya da kuma littafofi wanda suke ɓoyayyu fi suluki cikin suluki wal jazbi da jazba fi ɗariƙa ta tijjaniya a wannan ɗariƙa na tijjaniya idan an ce suluki shine aiki da zahirin shari'a jazba kuma shine hakika abinda halaran Allah ne jaka hakika ne da a gane manufan ina ka nusa idan ni mutu hakikin fi nafsi shewa sannan ya ce ni ina tabbatarwa a raina anni lastu ahlan li zalwati ni ban zamo ma'abuci wanda dai sharhi ma wannan ba ban zamo wanda ya cancanta ba wato ba ni ne ma'abucinta ba da wadi kenan irin na bayan Allah amma ba gargajin da ya dinga warware abin da ke ciki walakin da ni yace sai dai ni bi kuwati himmati shayi Ahmad Tijani radiyallahu
yace sai dai ni da karfin himman shehu tijani Allah ya kara masa yadda yace at-tarkib ala janahai da'iriha ina neman hawa akan fukafukai guda biyu na tsuntsun da ke wato halaran shehu din wa astamidu kuma ina neman ƙarin yulati barakati radiyallahu daga kwararan albarkansa Allah ya ƙara masa yadda ya ce wallahu musta'anu Allah shine abin neman taimako wa alaihi takalan kuma dogaro a gare shi yake wala haula babu dabara wala quwwata ba ƙarfi illa billahi sai ga Allah al-alim wanda yake madaukaki al-azim wanda yake mai girma yace wa amma shehu Muhammadu Fal yace amma shi shehu Muhammadu Fal wanda ya wannan littafi walidu yace mahaifinsa ismuhu babu shi sunan mahaifinsa babu kai ana kiransa babu gudu Ahmad ana kiransa babu dan Ahmad kuma shi kuma Ahmad din nan dan Baibu gudu Usman dan Baibu dan Usman al-Alawi radiyallahu anhu wanda yake ba Alawi ne Allah ya kara masa yadda yace wa kana ma'ana sharifi ne Alawi wa kana ajubati zamani ya kasance yana daga cikin ababan mafiya mamakin zamani domin a zamaninsa an yi mamakin irin baiwa da Allah ya masa na ilimi da karamomi da annahu domin shi yu'abbiru ru'ya yana fassara mafarki shi mahaifin shi shehu Muhammadu Fal ɗin ke shi ne shehu Ahmad shi ne babugun Ahmad ɗan bai bugun Usmanu yana fassara mafarki ya zan ga ce mutum na fassara mafarki to ba ƙaramin kusanci yake da shi da Allah ba wai ya ɗauko littafi ya ga abin da magabata suka faɗa ba a yana zuwa kana zuwa ka ce masa kayan mafarki zai fassara ma ka ita sala ai kaza ne kaza ainihin wali ne wanda yake makusancin Allah shi ne yake fassara mafarki da sun ce fassara mafarki yana daga sharɗin ta ya ka zama ba ka ƙarya kuma kana cikin tsantsan halar shi ne ka faɗi fassara ne da dace in ka lura yi ba sai na annabi Yusuf ta ga ai cewa suke abokan zamansa mun ga kana daga cikin alamun mutanen kirki ka fassara mana mafarki sai ce wa rubama yasin fassara kalamal ya kazani ma yace da yawa maganar mutum ma wanda ba mafarki ba ma yana iya fassarawa kawai mutum ya zo wani magana ya ce wannan ai maganar sa kaza kaza take nufi kuma kaza kaza ne faru sai da kusanci da Allah wayati kama kala kuma radiyallahu anhu kuma abun ya zo kamar yadda ya faɗa Allah ya kara masa yadda walahu suhbatin khassa yana da suhba shine ya zauna keɓantacciyar zama safiya wanda take cacicciya da shehi Ahmad Tijani ya zauna da shehu Tijani da hannun zama wanda take keɓantacciya ta samma bihi salasata min auladi har ya sa ma 'ya'yansa guda uku ma dukansu Ahmad Tijani ya samu tsaban soyayya sai shehu Tijani da jaza haka ake son mu yi ya zauna gwadon soyayya ka gare su kwagwari yin madadin da rasu gaba shehu Muhammadu Fal shi shehu Muhammadu Fal wannan da muke faɗa ba shi ne ɗaya su ba da shehu ba babansa ne su ba da shehu ba kuwa aku shi ɗan uwa ne da Tijjani bin Bab ga Tijjani bin Bab shi ma shi sunansa Muhammadu Fal bin Bab yana da ɗan uwa sunansa Tijjani wato da ake kan shehu Tijjani bin Bab sahibu miliyatul muridi wanda ya yi miliyatul muridi littafin ɗarika ne ana karanta ta a zaune sabon miliyatul muridi ta ƙulayar da ba Allah ya cika wani ‘ya'yansa ma kana ganin su kitika bayan Allah to shi shehu Muhammadu Fal ka duba matsayinsa ga kuma ɗan uwansa shehu Tijjani bin Bab shi ma wanda ya miliyatul muridi wa huwa radiyallahu anhu shi Allah ya kara masa yadda da shafi datin Allah ta'ala ya tashi shi Muhammadu Fal cikin kun Allah wa ta'allama ulumar shari'a ya kuma nemi ilimi na shari'a hatta ta da al'aminha har san da ya zamo ya tubba a cikinta wa salaka fi ɗariƙar tijjaniya sannan ya shiga ilimomi na ɗariƙar tijjaniya wa halabi bihariha ya kutsa cikin kogunan ilimi na tijjaniya wa kana min nasuti shari'ati ya kasance yana daga cikin da ake kiransa nasuti shari'a ma'ana ka kai shi ko da ka ce ƙarshen mai kiyaye shari'a kenan abin da Allah ya faɗa ta ka ce baka taɓa ganin mai bin shari'a
kamar sa ya sa ake kiransa nasu ta shari'a duk ya yi rufa malaman zamanin sauƙin kiyaye bin Allah kaji ba sabon shehu tijjani ya ce wa mulukun ɗariƙati kuma ana kira da cewa shi ne mulukun ɗariƙa wa jabarutul haƙiƙa kuma ana iya fassara shi ne jabaru na haƙiƙa wannan sunan wasu hadara ne da ake yan uwa da yawa suka so su yi magana a kan da kuma ba su ta yana ce halarar nasu yawwa mutane sukan zo da yawa da aka ce yan uwa musamman irin masu ta zaman ƙarya da ya ka tafiye shi goyi to yana sunan halarori ne na fadan Allah wanda kowanne akwai irin ma'anan da in mutum ya shiga ciki in yayi magana ci da ci wannan yana halaran kaza ne amma fa yi muku cikin Allah sosai ne dai ya fassara wa kana min ulama'iya ya kasance daga cikin halifofin wannan dariƙa wa ulama'iya na malaman da fuka ya kuma fuka wanda suka san hukuncenta wa akhadha dariƙata ya karbi dariƙa an sai Ahmad bin Buddu radiyallahu anhu ya karbi dariƙa daga sayyidi Ahmad bin Buddu radiyallahu anhu wa hajja baitul haram yayi haji shekaran hijiran annabi 1306 alfun wa salasimi'atin wa sitta shekara 1306 fi dariqi ila alhajj a hanyar sa zuwa haji wa sala ila al-maghrib al-aqsa ya je har baitul aqsa can kudu ce wa taribat al-fati kuma ya zo marbat wa taribat al-fati ya zo marbat al-fati waje da fiya abul mawahib ya samu abul mawahib arbat al-fati wani waje ne da wuliyai suka je su ziyarci wajen ana kiran sa arbat al-fati duk wanda ya je ya zama abin da yake nema arbat al-fati aka suke kira wani ya samu abul mawahib sai arabi bin sa'id ya samu abul mawahib baban baiwa wani shi ma sai arabi bin sa'id din yana daga cikin halimomin shehu tijjani da labas wani fa'ana bihi ali Allah ya amfanar da mu da shi kuma kasa ma'ahu masha Allah ya zauna tare da shi har zuwa inda Allah ya so a talaka min kuduman ya karbi ilimomi a gurinsa wa asraran da surori wa anwaran da hasasaki wa ahwalan da haloli wa kana sayyidi arabi shi sayyidi bin arabi bin sa'i din wannan wannan ya furahu bihi yana farin ciki da shi shehu Muhammad Fal yana farin ciki da shi gayatan matuƙa wani hayatan har ƙarshe hatta sare kulu lahu har yanzu mu yana ce masa wal za'u kirtu yana ce sabila da kai ka jirkin tani yace dama Allah yana so ma haɗu ne da kai yasa ya jirkin tani ne karɓi rayuwa na ba biya da ya ji daɗin abuwa da shi ya cika shi amin da ilimomi ka san su bayan Allah ne suke sa ido wanda yake da haske su cika shi da abubuwa tafiya da duk aikin da zai yi su ma suna da babban rabo a ciki ya za da irin hasken da Allah ya mushi Muhammadu Fal din ya ce ka yana farin ciki da haɗuwa da shi yana ce wani za ku ya ce sabila da kai aka jirkin ta ban mutu ba don mu haɗu yawa ƙwarai kwa kamar yadda shi Abdullahi shi ji da ya samu shehu kaga nan da nan ya babba shi ijazozi da shauransu ya kuma sallama ya ce ga ɗansa ma ya ba da shi yawa isharatan yana nuni ila annahu walifatu da cewa yana nuni ne cewa shi wannan shi ne zama ayyukansa shi shau Muhammad Fadil amma ma jama'a min al-ilmi zahiri tare da abin da ya tara da ilmin zahiri wal baɗin da baɗin wala wurin da lanu ya dauli yana da hannu kuma ya dauli hannun wadata fi ilmin dibbi cikin ilimin likita ya san ilimin baɗin ilimin zahiri da na baɗin kuma ya san ilimin likita ka san da malamai in ka cika kai san fannoni sai kuma a ce to ya kamata ka zama likita yasa malaman da su suke dori su suke operation su suke kaza da shawararsu kamar yadda abota ka ce shawarin tsafe bayan irin tubbalan da ilimi kuma ya san ilimin likitanci ya san itatuwa na kaka'i da likitoci da zauna da shi sai sun karu yani dubban kulud ya ce yana nufin kuma bayan ilimi na dubbu da zahiri ya ce kuma yana nufin dubban kulub ya ce magani irin na ciwon zuciya wal abdani da kuma ciwo na jiki din ma na zahiri ne wala hu tawalif kasira ya ce yana da talifofi da yawa wani zamu shahira da kuma nizamomi wanda suke bayyana ko bina hazan nazari shi shau Muhammad Fal din ne yake da wannan baiwa wakilin bayan tubbatin sa ilimin zahiri na baɗini kuma ya san ilimin likita na zuciya da na baɗini
yace yana da tarihi da yawa domin yana daga cikin wannan nazari da take gaban allazina yusaddiqi wanda mu muke cikin katarinsa wa hadhihi nabzatun qalila yace wannan wata dan nabza ce wato wata jiba ne kadan min balali hada shay wato wannan dan abin da nake ya muku wani dan na dan jefa muku kadan ne daga falalolin shi wannan shi Muhammadu Fadil al-kabir wanda yake babba walau ataina bima inda na da mu zo da abin da yake wurin min bala'ilihi da falalolinsa manaqibihi da darajojinsa yace la tajna ilal mujalladati zan da mun buƙatu zuwa da mene da mujalladodi manya wato da dai bayanin shi Muhammad Fale yace da dai littafi manyan mujallado radiyallahu anhu Allah ya kara masa da nafana Allah ya amfana da yi da mu bihim da su dare ni a gidan da shi guda biyu amin yace wa qad araha li mautihi halifa muazzam mahbub al-maqbul Muhammad al-Amin bi budr radiyallahu anhu qawl yace ai wa qad araha ya tarihi li mautihi ga mutuwansa ma'ana ya rubuta tarihi ga mutuwansa wane al-khalifatul muazzam halifa abun girmamawa al-mahbub al-maqbul shine abun so abun kuma fuskanta Muhammad al-Amin shine shehu Muhammad al-Amin dan shehu budr radiyallahu anhu bi qawli shayin da shehu shi Muhammad al-Fali ya rasu to shehu Muhammad al-Amin dan shehu Muhammad buddu ya yi masa wata baitika yake faɗan mutuwansa yana ce bi rajabin bi kasbihi bi shakmasi yawmal khamisi gaba badal hindisi wa qatal zawali zala zayn majlisi wal umru fa'um bi shahadi qabasi wa hadha huwa awanu shurut alhamdulillah rabbil alamin yace to ga abubuwan da ya faɗa yace a rajabe fa ya rasu fi kasbihi a cikin 27 ga watan rajab kafin a ilimin falaki ilimin sagin kaulasi 20 ne zaira kuma 7 gani zaira kuma 7 ya ce fi kasi 27 ga watan rajab fi shaɗi masu a shaɗi masu shekara hijira kenan 1000 kenan shaɗi masu 1000 ga 9 ga 40 mimun na 40 ga kuma 300 zai zama 1000 kenan da 341 yau alhamis ranar alhamis yau gaba badarin nidis ya ce wata ya faɗo ya ce wakatar zawali ya rasu lokacin zawali da rana ya ce zala zainal majalis ya ce adan mazauni ya rasu wal umur fa'u ya ce shekarunsa fa'u ne fa'u fa 80 ne alif ɗaya ne hanza kuma shi ma ɗaya ne 82 kenan shekarunsa bi shahabi kabasi da shahabu kuma na kabasu yaro ya ce wa za a wani shi domin ki ɗaya mu fassara a cikin littafin tun da mun yi shimfiɗa ko ya ce ilan bi an na zikira hazal wurgi na ji ilal usuli ainihin yadi ya ce ilan ka sani bi an na zikira hazal wurgi ya ce yin wannan wurgi na tijjaniya mutum ya dinga karantawa shine zikira nan an bado a nan shine karantawa wannan wurgi ya ce na hajjin ya ce wata hanya ne ilal usuli wanda yake sadar da kai zuwa ga Allah zuwa ga manzan Allah ainihin ya ce ainihin hanya ne ya haɗi wanda yake shiryarwa wani hanya ne fi irin istighfari wani hanya ne fi salata wani hanya ne fi menene hailala sai da aka gante mutum yarke da rika nan da gaskiya Allah ne kuma sama da wani in dai da gaske ne idan wanda ya ɗigo ta rubuce kuma ya ɗora ma kansa da mu shiga fassara ne dan shari'i ne kai wannan baitin ma ku fassara inda ya shafi wajen guda ba nan yayin dinna bayani akan wannan ilimi yace ali yace yana nufin anna dawama zikira hadal wurdi mutun ya dawama yana wannan wurdi na tijaniya at-tijani min tariqat tijaniya dariqun yace hanya ne yusal wanda yake sadar da saliku mai shigansa wanda ya shiga wannan dariqa wa zakiruhu da mai ambatansa ila hadaratul ilahiyya al-qudsiyya zuwa ga halarar Allah wanda take abin tsarkakewa wa ila fahimi maratibit tauhidi to dai fara gaya mana ya zuwa fahimtar martabobi na tauhidi allazi wa muradil qaumi wanda shine muradin waliyai shine muradin waliyai in ka janci alqaumu
to waliyai ake yi a ɗariƙa bankin sufaye suna ce ƙawon ko suna ce rijalu to waliyai suke ne wanda shi ne ka fahimci martaba darajoji na sanin Allah shi ne muradin ƙawon fi ɗurƙin a ɗariƙansu wata silikul muridina da kuma shigar da muridai fiya cikinta shi ne abinda suke nufi dama muridi da suke kira ya zo ya tafi ɗariƙan abinda ake so da shi ya gane darajoji na sanin Allah shi ne na tauhidi ya ce wa kanat isharorin su ta zama ulumu da ilmomin su radiyallahu anhu Allah ya kara musu da duru tana gewayawa ne haula hazil maratib arba a gewayen darajoji guda hudu ne yawa nan darajoji guda hudu shine ake so muridi ya gane in Allah ya ba mu iko mu karanta wannan littafin gaskiya da fa'ida ta da yawa Allah ya ba mu iko yace wa hiya tauhidul af'al shine akwai tauhidul af'al yadda ake menene tauhidul af'al tauhidin kadai ta aiki wa tauhidul asma'i da kuma tauhidul asma'i dai duk dai mana bayani wa tauhidus sifati da tauhidus sifofi sifati wa tauhidus zati da kuma tauhidus zati yace wal wurdun wannan dariqa al-mazkur wanda ake karanta salasu mi'ati duka guda 100 ko ba haka bane ka jance wurudi su da ana nufin lazimin safa da yau 300 ne min al-istighfar da istighfari wa mi'ati min as-salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam da salati annabi 100 wa mi'ati min al-haylati da kuma haylala guda 100 ko wa qarraba da sayyidina radiyallahu maulan bushu tijarat ya daura madadin da yake ba mu almajiransa ya daura madadin safi dariqatihi a cikin dariqansa alazil maqamatis salasa a wannan makamomi da guda uku anan yake ba da madadi maqamin istighfar salatu annabi da hailala maqamut takalli akwai maqamut takalli shine tauhidul afal yace wai tauhidul afal shine tauhidin kadai ta ayyuka ne tauhidin ayyuka maqamut takalli shine maqamin da zaka wofuntar da komai kai muridi an gano wofuntarwa ka dauki komai ba komai bane ka watsar da shi da aikin da kake yi aikin da kake yi kai kake yi Allah kai kake yi na Allah ne falalansa ne ya jawo kai ara maka to shine maqamut takalli kuma duk ayyukan da bayan suke yi baka kallon ma Allah ne yake wannan aiki sai dai ka dawo ma aladabi a shari'a ne ka bambanci mummuna daga mutane mai kyau kuma daga Allah amma Allah ya ce kullum min indillah kuma la ilaha illa la yakunu yaquna hadisa yau maqamut tahalli sai kuma maqamul ado wa hiya tauhidul asma'i was sifat shine kadaita sifofi da sunaye duk wani sifa ka shafe shi sai sifan Allah ko sunaye yau maqamut tajalli shi kuma maqamut tajalli ka dawo kan shari'a waye tauhidul zati shine tauhidul zati na kadaita Allah wa takhalli yace maqamut tali shine al-kasratu bil istighfar yawan istighfar ba ruwanka da laifin da wani yake yi mummuna ba ruwanka kai ma kai fama da kanka kai ma yake ka ba kai kake ba Allah ne harama shi ma inda aka harama kake والتهلي مقام التهلي كما ادو شيني الوحدة بالصلاة على النبي شيني yin ado da salati ga manzon Allah fatashhadu tajalli falak al-ali yace fatashhadu tajalli sai kuma maqam tajalli ta halarto falak al-ali falaki mafi daukaka wa kayfa yaduru hadha al-jaw ali bil haylala yayi kuma wai kayfa yaduru yayi wannan falaki yake gewayawa fi hadha al-jaw a wannan sarari al-hali wanda yake kuma kadaita bil haylala da haylala yace to al'amatu bi hadhihi dariqa amawa a wannan dariqa ya furuna da wuri suna karanta wannan wuri bi kimal adadihi da cika adadin sa fil waqtai a waqtayya guda biyu amawa suna yin wannan wuri bi so biyu shine lazimin safe da yamma amma hasawa ba su ba so biyu wal kasatu kasawa kuma biya a cikin ta yaskuru da suna ambatan sa ne bi iran afkari da tashin tunanin su fi jawu sama'i ma'ani a sararin sama na ma'anan wa'innan
duk sa'in da suka halarto ma'anan wannan istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah nan to sai sun yi wuridi sai sun yi wannan adadin wuridi kasawa kenan a wannan gari to wa khasatul khasa keɓantattu kuma kasan abin hawan hawa ne fiya a cikin ta ya nuna wasu na ambatar da ne bitarar digi da kai kawansu ko wa haulin da kofa ko kusawansu fiya da bihari a wannan kogi da'iman koyaushe ranar da mu kwana abinda muka faɗa daidai Allah ba mu da abinda muka yi Allah ya kai Allah ya ba mu albarkacin su Allah ya sa mu cikin hasa barka mu Allah Fatiha Assalamu Fatiha sallallahu alaihi wasallam Fatiha Kata Assalamu Fatiha Alhamdulillah